goma abin canjin goma. Ba ga yawa dan yau. Yawwa Allah sarki ai gudu na ringa yi saboda ka in manta lissafin ta ce dunkulen goma a ba ta ce wannan ne goma ko a ba canjin goma na gode. Aramma ina kuma za ka je? Ni na muku Ya ne ka mana? Ya ne ka mun? ni fa kaga amarya ta ce wadda ta ce in so mata dunkule na goma kama cin goma shi ne ringa zabu da gudu da ka manta ni ba san me na muku ba Maka wayar da mutum